أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana 'yan Najeriya, especially ma 'yan Arewa, na muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya ƙara ba ma ƙasanmu Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dukkan abin da zai zo ya takura mana rayuwa, Ubangiji ya gaggawar kawar mana da shi ya Allah. To a gurguje ba wani abu ne ya sa ni yin wannan ɗan bidiyon ba, sai tsokaci. Zan yi tsokaci ne akan abubuwa da dama da muke jin su a social media. Na san wasu idan suka ga bidiyon nan za su yi mamaki, su ce wannan garin yaya, ita ba 'yar siyasa ba, ita ba 'yar fim ba, amma ga ta fito tana magana. To ya zama dole wallahi tallahi mu bar abin da muke yin koma ga Allah. Wani kushe da hassada ba namu bane, saboda tun ranar gini tun ranar zane, kuma zakaran da Allah ya nufe shi da cara wallahi ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Abin da nake so in nuna ma jama'a cewa Adam A Zango Allah Ubangiji ya riga ya kafa shi, kuma Allah ya kaddara masa rayuwarsa sai ta zo a hakan. Wallahi tun yana ciki Allah ya kaddarta masa dukkan abubuwan da zai yi idan ya fito duniya sai ya yi shi. Kun ga kuwa babu makawa, dole hakan sai ta kasance gare shi. To maimakon mu bi shi da fatan alkhairi, mu ɗauki sawunsa mu riga koyi da shi, jama'a sai kushe da hassada ya shigo. Can you imagine wanda baka tsammani ba ma wai shi zai rika turawa ana binkice, ya sa yara su fito social media su rika faɗan ƙarya da gaskiya? Bayan mai makarantar nan Professor Ango Abdullahi da kanshi ya fito ya yi bayani, shi ne dai kankat ko? To don Allah jama'a me kuke son ji da har yanzu ba za ku bar maganan nan ba? Adam A Zango Allah ya yarda da shi, iyayensa sun yarda da shi. Wannan yana nuna mana fa, kar ku manta akwai hadisin da yake cewa yardar Allah ita ce yardan iyaye, haka fishin Ubangiji yana ɗaya daga cikin fishin iyaye. In ba zan manta ba, hadisin shi yake cewa hibzillahu fi hibzil walidaini wasu kuɗin lahu fi kuɗin walidaini. Kun gani? Babu yanda za a yi iyayen A Zango uwarsa tana bakin ciki da shi ko tana jin haushinsa akan wasu abubuwa Allah ya yarda da shi, ba zai yiwu ba, wallahi ƙarya ne. Me wannan hadisin ya karanta mana, me ya nuna mana? Jama'a mu saki kowa mu kama Allah, wallahi babu abin da za mu ce ma Adam A Zango sai godiya. Kuma addu'ar da za mu yi, Ubangiji Allah ya sa masu kuɗin ƙasarmu Najeriya, especially 'yan Arewa, su ɗau hannu irin na Adam A Zango. Ubangiji Allah ya baka mafiyin abin da ka yi. Idan akwai wata bukata da kake nema Adam A Zango ya sa kai wannan abu, Ubangiji Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi, na taimaka ma marayu da 'ya'yan talakawa da kai. Allah Ubangiji ya sa masu kuɗinmu na Najeriya su ɗauki sawunka, sabida dole abin ya ba mu mutum mamaki, amma idan kuka zauna kuka yi tunani wallahi ba abun mamaki ba ne. Ubangiji Allah ya baka abin da kake nema Adam A Zango. Ku kuma makiya da mahassada da masu kushe, ku je ku yi ta yi. Wallahi Adam A Zango ya baku assignment. Allah ya samu dace. Thanks.